Bashin da ake bin Najeriya zai kai tiriliyan 45 a shekarar 2025, inji DMO. Ofishin kula da basussuka DMO ya ce akwai yiwuwar yawan basussukan da ake bin Najeriya ya kai naira tiriliyan 45 a shekarar 2022 da muke ciki, kamar yadda Daily Nigeria Hausa ta rawaito. Wannan bayani ya zo ne yayin da gwamnati ke hirin ƙara ciyo bashin naira tiriliyan 6.390 domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2022. Feshen Oniha, Darakta Janar ta DMO ce ta bayyana hakan a wata hira da ta yi da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a yau ranar Alhamis a Legas, yayin da take magana akan wani hiri na wayar da kan jama'a da ofishinta ya shirya. Oniha ta bayyana cewa giɓin kasafin kuɗin na shekarar 2022 ya kai naira tiriliyan 6.300, wanda ya daidai da kashi 3.46 na GDP na ƙasar. Ta ce sai an ciyo bahi a gida da waje da kuma kuɗaɗen da aka samu wajen jinginar da kadarorin gwamnati, sannan za a iya cike giɓin kasafin kuɗin. Kimanin naira tiriliyan 2.57 za su fito daga gida, naira tiriliyan 2.57 daga kasashen waje, naira tiriliyan 1.16 daga ragowar lamuni da aka samu tsakanin bangarori biyu, da kuma naira biliyan 97 daga kudade da ake samu daga hannun jari, jita. Sai dai kuma ta ce ciyo bahin kudade domin cike gibin kasafin kudin da samar da gine-gine da ababen more rayuwa ba abu bane maras kyau. Oniha ta kara da cewa gwamnatin kasashen duniya na ranto kudade domin yin ayyukan ci gaban kasashensu, wanda dole ita ma Najeriya ta yi hakan domin farfado da ci gaban kasarta.